Assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon mu na yau ba maganar tutorial bane ba maganar koyon turanci bane ba. Mun zo ne da wani fanni inda za su ba wa jama'a tallafi na SME Toolkit. Sunan pejin kenan. Za su ba wa mutane tallafi akan sana'o'insu na hannu. Wanda idan ka cike application ɗinka ya yi completing ya zama successful, insha Allah muna sa ran kai ma za ka mora daga cikin wannan tallafin. Zan tafi da ku ta yadda na cike nawa application ɗin ne, sai ku biyo kuma ku cike don mu samu gaba ɗaya. Don dama tashar ta yi alkawari za ta dinga kawo abubuwa ne don 'yan uwa Hausawa a ci gaba da mora daga tagomashin da yake kan social network tare gaba ɗaya. Mun gode, ku kasance da mu je cikin shirin. Wanda bai mana subscribe ba ya taba mana alamar subscribe, ya taba ƙararrawa. In kuma ka subscribe ka taba alamar like, don hakan muna samun ƙwarin gwiwa a tattare da ku ne da za mu kawo muku bidiyoyi masu yawa akan wannan fanni. Dan liking din shi yake nuna mana cewa kuna buƙatar kalar bidiyo kaza, sannan kuma da comment da kuke yi. Zan aje link din bidiyon, zan aje link din wannan pejin da za a je a cike wannan tallafin a nan a description. A nan za ku to kamar yadda na faɗa, za mu dinga kawo muku fannin tallafi na gwamnati shi ma idan ya samu. Wannan wani ne daga ciki. Idan aka duba za a ga wannan shine Young Africa Works, haɗin gwiwa da mai Enterprise Development Center. To shi wannan application ne wato ko na tallafi ne da za a bayar. Tallafi zai ta yi ta kasance na kuɗi ne ko na kayan sana'a. Na ciki application ɗin dama ne, kawai zan bi da ku ne ku ga yadda ake ciki application ɗin da yadda har ka kai gabar da za ka ansa. Turawa muka yi, muwa ba mu ansa ba. Gashi nan sunana ne a saman nan ya fito ɓaro-ɓaro, Ahmad Musa. Aka ce mun thank you for completing your application on the Transforming Nigeria Youth Year 2 business. You will be contacted soon. Gashi nan, Transforming Nigerian Youth Year 2 business application status, aka ce complete, amma gashi nan duk zan buɗe shi. Wannan su ne hanyoyi guda hudu da za a gudanar cike application. Preview. A farko zai tambaye ka personal information. Abin sai an ɗan nutsu. A personal information shine step 1. Gashi nan za a tambaye ka title. Idan namiji ne kai zaka sa Mr. In mace ce ki zaki sa Mrs. In kina da aure, in baki da aure zaki sa Miss. Wannan kenan. Sannan if you are professor zaka zaɓi wannan, ko doctor sai ka zaɓi DR ɗin nan. Gashi nan Mr. shi ma na still standing for namiji. Ni Mr. ne, bara an bar shi a na namiji. Gashi nan first name Ahmad, last name Musa. Ba ne da middle name, wanda yake da middle name zai sa middle name a nan wurin. Gender ana nufin kai mace ne ko namiji, zaka sa a nan wurin. Ni namiji ne, shi sa na zaɓi male. Gashi nan status, matsayinka a rayuwa a yanzu, kadamin da kake ciki, kana da aure ko baka da aure. Gashi nan sai na zaɓi married, ina da aure. Single kuma ga wanda bai da aure, mace ko namiji. Married ma kuma mace ko namiji wanda yake da aure. Network provider, da wani irin service kake amfani a matsayinka na ɗan Najeriya. Gashi nan layukan waya kenan. Gashi nan MTN, Airtel, Nine Mobile, Glo. Ina amfani da Nine Mobile ne, sai na zaɓi Nine Mobile. Za ka sa lambar wayarka, ka sa lambar da kake yin WhatsApp, ka sa age range wato ko shekara daga kaza zuwa kaza. Tsakanin 25 zuwa 30 nake, yasa na zaɓi wannan, wanda yake dan 18 zuwa 24. Babu da ya kasa da 18. Gashin idan kun duba 25 zuwa 30, 31 zuwa 35, 36 zuwa 35. Ga sanan dai a jere, a tsaki ake so shekarunka su bayyana. Sai ka sa home address ɗinka.
adireshin gidanka gashi nan, shekarar haihuwa ga ta nan, email ɗinka ka shigar, state of origin garin da aka haife ka, jiharka da aka haife ka ga ta nan na shigar. Akwai kowace jihar a Najeriya a nan wajen gashi nan, Abuja, Abia, Adamawa, Akwa Ibom, Anambra, Bauchi, ga su nan dai duka da dama. Sai ka zaɓi naka. Nationality, dama da program sun ce for Nigerian youth, to kowace ƙasa za su yi nasu, amma mu dai Najeriya, yasa Najeriya ta zo mana a farko gashi nan Nigerian. In ka gama sai kai save and continue, shine zai kai ka gabar gaba, kuma yayi maka saving din abin da ka rubuta a nan, ko da network ya katse maka ka dawo ba zai sauka ba, zaka ci gaba daga inda kake ne. Step 2 wato ko education information, wato ko matsayinka a karatu. Anan mostly na san za a fi samun yan uwana yan secondary, gashi nan secondary, OND, HND, BSc, Masters, PhD. Don certificate ɗin nan wasu ba su san menene wannan DDD wane ne ɗin da ake lissafawa ba. Na farko secondary, na biyu OND ana nufin Ordinary National Diploma, na uku HND ana nufin Highest National Diploma, BSc ana nufin Bachelor of Science ko ka ce Bachelor of Sciences, wato ko digiri na ɗaya a cikin science. Sai wannan shine masters, in kai digiri shine certificate ɗin da zaka je ka samu na gaba. Amma idan mutum bai sami grade ɗin da ake nema ba kafin ya je masters daga BSc ɗin nan, akwai PGDE, wani certificate ne shi ma da ake yi, shine ake masa lakabi da postgraduate PGDE, postgraduate diploma ne ko menene shi ma dai, sai ka yi shi kafin ka karasa masters. Sannan ka gama masters akwai PhD, wato ko philosophical degree kenan. Philosophical degree shine kayi bincike akan wani abu kuma an aminta da binciken naka, shine aka baka certificate, shine ka zama doctor kenan. Doctor ba mai yin allura ba, doctor na karatu na fannin ilimi. Bayan PhD sai wani certificate, akwai certificate da dama inda aka lissafo others din nan ba su kawo su bane ba, amma akwai professorship. Idan ka kai matsayin professorship, bincike ne za ka yi shi sosai. Bayan ka gama professorship akwai double professor, ana ce mai emeritus professor. To wannan su ne dai certificate da ake da su, amma na san mostly yan uwana ne, ni ma dan secondary ne, shi sa na zaɓi secondary. Aka ce degree course of study, me ka karanta a degree ɗinka, me ka karanta a wajen karatunka, sai ka shigar da shi abin da ka karanta. Za mu sa English, na English, bara in shigar English literature, sai ka ƙara yin save and continue. Tunan kuma business information, wato ku za ka cike fannin kasuwanci da kake da shi. Amma idan ka ji an ce kasuwanci a business information ɗin nan, kasuwancin kashin yana da rijista da gwamnati. Idan kasuwancin ka bai da rijista da gwamnati, to fa kai fa baka da kasuwanci, ko me kake kai ba dan kasuwa bane ba. Wannan sunan da kuka gani na sa company name, zaka fara shigar da sunan kamfanin ka. Ina da company shine Engineer Ahmad Musa, I am registered, na shigar da shi. Idan baka da shi, baka register da gwamnati ba already, sai ka shigar da shi a
ka saka no a wajen da aka tambaye ka company name ko kuma business information. To duk wannan zancen ma ba za a tambaye ka shi ba, saboda nan a takaice yake. Za mu wuce shi, amma za ka shigar da company address, email address, da location inda kamfanin ka yake, business type of business da kake yi, da sector, da website ɗinka na business ɗinka. Za a tambaye ka ga wajen matsalar nan, is the business registered? Shin kasuwancin naka ya yi register da gwamnati? Idan aka ce ma registered, kawai gwamnati ake nufi. Yes in ka yi, no in ba kai ba. Dama shine gabar da nake ga muku, gashi nan no. In kuma ka yi bai fito bane ba, za ka sa in progress, wato ko ka yi register amma tana kan hanyar zuwa. To za ka sa musu shekarar da ka yi register, za ka sa musu ta yaya ka jima wannan program ɗin ya zo gare ka. How did you hear about this program? Ta yaya ka samu labarin wannan program ɗin kanka ciki? Gashi nan akwai hanyoyi da dama. Ce through friend, Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp status, SME Toolkit, Google search, flyer, other online platform, radio advert, TV advert, billboard, chat program, offline activator. Gasu da dama, duka wannan hanyoyi ne da za ka iya ji. Ta abokinka ka ji, ta Instagram, ko ta Twitter, ta WhatsApp status ɗin wani ka gani, ko kuma pejin SME ka shigo ka gani. Google search, Google ne kawo maka. Flyer, wata yar takarda da ake bi ana rabawa a gari, ta tallan makaranta ko tallan wani abu, su ma sun yi flyer kenan tun daga sun saka. Sai other online platform, wani online ne daban ka gani. Aka ce radio advert, ta radio, TV advert a gidan TV ka gani ko a gidan radio, billboard a kan hanya ka gani, irin katon allon nan da ake ajewa, ko kuma da ka je coci ne ka gani a program. Offline activator, offline ka gan shi, shine gashi nan da dama. Ni program ɗin nan I had it through friend. Let's go. Da sun sa social media, zan sa social media, don ta social media ya zo min. Let's go, sai in ce musu me friend kenan. Amma social media ma ta kan WhatsApp na gan shi, sai in ce WhatsApp status, in ce save and continue. Which will be maybe ending. Aka ce please describe your business including a description of products and all services offered and its uniqueness. Wato ko ka faɗi, ka bayyana ko ka wasafa kasuwancinka, kuma ka saka a cikin wasafawarka ka shigar da wani irin taimako kuke ba wa al'umma, me kuke wa mutane a cikin kasuwancin naku. Sannan aka ce kuma ka faɗi abin da ya bambanta shi da sauran kasuwancin da mutane suke yi. Shine wannan kalmar uniqueness. Gashi nan muka ce through our business we provide high quality auto parts, spare parts for large crowd in Kano State. Muna samar da ƙarafa ne na babura, motorcycle and tricycle spare parts, na babur mai kafa biyu da mai kafa uku, which include tires, wanda suka hada da tayoyi, glasses, gilashishika, mirrors da na gaban hoton shi, wannan madubi, engine tools da kuma kayayyaki na inji, and many more da kuma sauransu. Our business is located in Kano of Nigeria. Kasuwancin yana cikin Kano a nan Nigeria. Kun gani a taƙaice kenan, tunda ba su faɗi cewar adadin kalma kaza suke so a amfani da shi ba. Kasan wani zai kawo waje ya ce maka rubutu, sai ya ce kai amfani da kalma 1000, 500, 3000, 5000, duk dan kai bayanin da zai gamsu.
wannan mun yi summary ne. Sai aka ce kuma nan gaba total number of employees, adadin mutane da suke yin aiki a wannan kamfani. Aka ce please specify whether they are full time or part time. Sannan ka tantance wanda suna yin full time ne ko kuma part time ne, because they are all full time including myself. Kawai na ce mutum uku ne. Please specify number of women employed. Sannan ka shigar da mata nawa ne maza nawa ne. Rani? Hey, a kamfanin mutum uku ne. Say all are male. Duka maza ne. Gashi nan. Sai aka ce nan hasashe ne. Kasuwancinka idan ya gama ginuwa a shekarun nan da ka kawo mana, wanda za mu iya baka tallafi. Mutum nawa, wani kasuwanci ne kuke ganin za ku iya ƙirƙira bayan naku? How many new jobs is your business able to create in the next 1 year? A nan shekara ɗaya mai zuwa nan gaba, wani kasuwanci nawa kake gani wannan kasuwancin naku zai ƙirƙira? Shine sai suka ba da dama option 1 to 2, 1 to 2 jobs, 3 to 4 jobs, 5 to 10 jobs, 11 and above. Za ka iya ƙirƙirar 1 zuwa 2, 3 zuwa 4, 5 zuwa 10, 11 zuwa abin da ya sama. Sai muka ce 1 to 2 jobs, 1 zuwa 2. Idan ka ƙirƙira 1 ma yayi, in ka ƙirƙira guda 2 yayi anan. Daidai misali kenan, daidai ruwa daidai tsaki. Za mu tafi feji na gaba. Feji na gaba shine end of application. Shine aka ce mai Dear Ahmad, you come to the end of the application. Ka zo ƙarshen wannan neman tallafi, cike wannan tallafi. For us to receive your application, please click submit. Don mu anshi wannan abin da ka turo mana, ka yi ƙoƙari ka je ka danna kalmar submit a can ƙasan fejin nan. You can always receive your you can always review your application on your dashboard before the application closes. Suka ce zaka iya, a kodayaushe zaka iya zuwa ka bude ka gyara abin da zaka gyara a wannan abin da ka turo mana kafin a kulle wannan shigar da tsarin tallafin. Sai mu yi ƙasa ga inda aka sa submit application nan, sai mu danna shi. Gashi na danna. Pejin da ya kai ni na farko shi ya dawo da ni, na ma na ciki gyararraki aka ɗanyi a ciki. To nan shine ƙarshe, ga komai nan ya kammala. Suka ce application status completed. In dai ga an sama wannan completed ɗin da green ɗin nan, to insha Allahu ka cike tallafin nan, kawai sai dai ka jira su lokacin da za su fito da shi, ka saurari me zai zo maka saƙon daga gare su. Ina fatan Allah ya ba mu sa'a a wannan application ɗin da muka ciki. Allah ya sa muna da rabo mai amfani. Ya kare mu da dukkan wata matsala da za ta fito ta fannin shi, kuma ka samu mora daga cikin wannan tsarin tallafin ya Allah. Idan yau ne zuwanka tashar, ka danna mana subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa, don hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku sababbin programs akan tallafi da kuma koyarwa ta ilimi da hanyoyin da za a samu kuɗi da kuma koyarwa da muke yi ta Turanci a wannan tashar taku ta ɗan Musa Tech.
mun gode. Wani abu da nake so na sanar da ku shine cewa da zarar ka gama cike wannan application ɗin, ka saka email ɗinka, ka saka lambar wayarka, ka shigar da komai. A nan a email ɗinka za ka ga an turo maka saƙo, tabbacin application ɗinka ya cika kenan. Shine za ka ga application completed ɗin nan, an turo maka saƙon nan cikin email ɗinka. Za ka buɗe shi ka ga me suka ce a ciki. Gashi nan saƙon ne wannan daga su cewar Dear Ahmad, congratulations, your application for the Transforming Nigerian Youth Year Business was successful. Saƙonka da ka tura na wannan tsarin tallafin ya shiga kuma ka yi nasara a cikin shi ne wannan kalmar ta successful. A can na nuna muku kalmar completed, ita ma green aka rubuto ta, nan ma kuma ga successful ita ma green. Masha Allah, mun gode.